Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkamu da sake zuwa wannan sabon channel na mai suna Jiman TV, da fatan muna cikin koshin lafiya. Ina mana addu'a da kuma fatan alkhairi. To yau da mu kawo muku bidiyo ne na musamman yadda da ka datsi irin wayan budurwanka ko na matanka ko na ɗanka ko na yarka yayin da baka san abin da suke tattaunawa ba, ko kuma dai kana so ka san menene ke tafiya cikin wannan wayan nasu. To ga hanya da muka maka mafi sauki da zaka bi ka datsi wannan kira nasu. To muna sake tunasar da ku yan uwa da roƙon alfarma, idan wannan ita ce karanku na farkon guzon kun channel na mai suna Jiman TV, da ku danna mana like da subscribe. Yayin da ku danna subscribe akwai da alamar karawa da za ta fito, ku danna ta gaba. Wannan shi dai sa duk lokacin da muka aje sabon bidiyo a YouTube su dinga muku alama. To abu na farko yan uwa, ana da buƙatar da ka je ka shiga dialing ɗinka kamar haka yadda kuke gani. Idan ka shiga sai ka danna star sai ka sa 62 sai ka sa star, sai ka jera number wannan ɗin naka ko kuma yar naka ko kuma budurwan naka ko kuma duk wanda kake so ka datsi bayaninsa. Yanzu misali sai in sa wannan number haka 0 kamar yadda na sa wannan number, sai in sa hash. Ina sa hash sai in danna calling. Da na danna calling daga sun ce call forwarding registration was successful, ma'ana shi wannan number da na sa din na masa register akan duk yanda aka kira wannan number, to ni ma zai shigo wayana, sai dai in ki daukan wayan. Idan ina so kuma wannan abun ya tabbata akan wayana, shi ma'ana shi wannan kiran kenan duk lokacin da aka kira ya dinga shigo mun wayana nima, to dan sa hash sai in sake sa hash sai in sa 00 sai in sa 2 sai in sa hash, shi kenan sai in sake yin calling. Yawwa gashi nan suka ce call forwarding, gashi nan dai turancin sun yadda suka ce, shi ma already na riga da na yi saving din shi. To duk lokacin da aka kira wannan line zai shigo wayana take ba tare da bata lokaci ba, sai in saurari dukkanin wayan da ake yi. Sannan kuma idan ina son goge wannan abu, dan sa hash 62 hash, shikenan sai in yi calling a line. Ina yi shikenan an cire wannan alama da na sa na kiran nan, duk yadda aka kira wancan layin zai dinga shigo mun nawa. To yanzu na riga da na cire shi. Wannan hanya ita ce da za ka bi ka datsi dukkanin kiran da ake yi ma wani naka ko budurwanka ko matanka ko yarka ko wani wanda kake da faɗa a kansa. Kuma wannan aiki yana yiwuwa ne musamman ga wayan da aka yi routing ɗinta, wanda ba a yi ba ma dai ta kan yi, amma gaskiya ba kowanne ba. Ya fi yiwuwa ga wayan da aka yi routing ɗinta. Ma'anar routing ana nufin wayan da control ɗinta ya koma hannunka, ya bar kamfanin, wato ita wannan waya kenan, ya control ɗinta ya koma hannunka. Wannan shine ma'anar routing. To wannan aikin ya fi yiwuwa ga wayan da aka yi routing. Wanda ba a yi ba ma dai wata tana yi, amma dai gaskiya ba kowace ce take yi ba. To Allah ubangiji ya sa mu dace, Allah ubangiji ya taimake mu, kuma muna muku godiya bisa liking din bidiyoyin da kuke da comment da kuke mana na arziki, da kuma subscribers da kuke mana. Muna godiya, Allah ya saka alkhairi. A nan kuma nake sallama da ku irin daɗi na musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.